Baby. Haba baby. Na'am. Wai a ce mutum ba zai kwanta ba shi kenan shi waya kenan. Karfe 2 dare baby a ce kana chatting? To ai wannan nake business nake wannan da mutane. Baby tun da dai an ci gaba da yin kilin nan ta ki dauka ba sai ka hakura ba. Business nake yi. Kin san kuma yanzu idan ba an samu an kwanta ba an dan kai ya dan samu sanyi ina za a samu I discussing important issues na business. Haba. Yanzu baby fi sabilillahi a ce time din da ya kamata ka bani a rana kayi shi a office na daren da ya kamata a bani kayi shi akan waya yanzu ka min adalci kenan. Jonin da ummi dafu waya a wala lokaci am. To Joni dai wada munya. Dadin mi jodi din. Dama mi yanda ya karshe ma da biya mi wada munya. To mi wada ta munya. Baby. Karfe nawa za ka dawo yau? Ba zan daɗe. Okay. Ba ni jaka ko? Mu je zan raka ka. Kada rana ta taɓa minki. Ba wani mu je zan raka ka. Ai na fi so rana kada ta taɓa minki. Ko kike na cikin inuwa. Shike. Yawwa, kuke fa. Hello? Hello? Haba Safiya, haba. Tun ɗazu nake miki message. Kai hakuri. Na ɗan shiga ɗaki ina ɗan gyara abubuwa ne shi yasa ban ɗauka ba. To ai kin san yanzu awa nawa daga bacci na in tashi. Ban ji muryarki ba. Na sarki. To ya kake? Ai na gaya miki ke ce last abin da na yi tunani. Kuma first abin da na yi tunani ina tashi. Shi yasa nake son ka. So abin da za a yi yanzu ki turo min account ɗinki. Send me your account number. Ai haka? Ba komai. Ai dai dan dai abin nan ya zamana a ce na samu narkekiyar budurwa kamar ki. A ce bana dan miki welfare. Okay, shikenan ba matsala zan tura ma. Yawwa. Da Allah ki turo min. Okay, thank you. Take care. To, bye. Shikenan. Love you too. Bye.
Wallahi na ga sako amma ban da abinka har da wannan wahala. Gaskiya na ji daɗin sosai da wuya fa samu irinka. Ayaka gashi nan sai abin nan ake kuma ana so a ce ina ma son da magani nake kamar cinikin biri nake a kan reshe. Ai ina gaya maka ka bari kawai ka ganni a zahiri mana don hoton nan ma ko ka ganni a hoto ba abin da zai maka. Yanzu wallahi kin da ko zai shiga ciki har wala kai har za ka shiga ban ɗaki ka yi wanka ko kana tsoron matanka ne? Tsoro kuma? Ai ita ma suna da hankali ba ruwan ya rasa kuma abu. To shi kenan. Take care. Bye. Wai kai ba za ka tashi ba ne?
Na haɗa maka kofi. To Dan na san ba za ka ci abinci ba. To shi kenan. Muje. Kai ka har yanzu baccin bai ishe ka ba? Ai bacci ne. Sai da abubuwa su. Wai har yanzu baka sha kofi ɗin ba? Har zai sai. Zan sha. Yawa daman na so na gaya miki. Za mu ɗan yi tafiya, amma ba ban tabbatar ba. Tafiya kuma? Zuwa ina? Adamawa za mu je Adamawa. Kaga shi kenan sai mu tafi tare. To ai Adamawa da nisa fa. Ma ta tafi gaki ga su oga ga su abin nan. Ai abin bai kamata ba. Ko ya kika gani? To ai baby me a ciki? Ba sai ka kama ni wannan hotel ba? yanzu baby dukkanki da abin nan aikin girma akai a tafi da ke hotel. Mun banki a gida asirin ki a rufe ko ba haka ba? Ni gaskiya fa bari in gaya maka. Aikin nan ma da kake zuwa kana dare fa bana jin daɗi. Ni kaɗai ce a gidan nan tsoro kuma nike ji. Yanzu kuma kana maganan za ka yi tafiya? To amin. Beleza? Hello? Mai kyau. Wallahi kaman ka san tunaninka nake ta yi tun ɗazu. Ya kare? Wallahi lafiya da gani nan kwance kan gado ni kaɗai abun ba daɗi ina ma kana nan. To an yi na rasa abin sai. Na yi a turo hoton aiki. Haba baby. Ai na ce maka hoton nan ka rabu da hoton nan ka bari mu haɗu. Na gama ka isa mana time wallahi. To ai karki da yanzu dai ba ai ki to ki ga mun yaushe san zo sai mun ki ba daya sa time haba na isa ai duk lokacin da ka shirya daidai ne. To shikenan kai ki da nan ba da dadewa ba za ki gani ki ba da kamar dan kwanaki yawa na ce ba ai dama na gaya maka cewa akwai wata bikin ƙawata. To gaskiya ba ni da kuɗi a hannu ina buƙatar kuɗin makeup sannan kuma akwai wasu ƙawaye na su ma dai na musu alƙawarin cewa zan biya musu kuɗin. Mantawa ne. Ba wannan akauntun ƙanin naki na aiki ba. Yana nan wallahi kuma yana aiki. To shi ke. Ki gaya mu zan turo kuɗi sai ya duba. Ce na gode sosai. Sai da safe.
Hello? Yawwa to ya akai? Wallahi ka ga tun ɗazu ina ta neman bashi lambar nan in turo maka saboda ka san na ƙane ne. Amma ga shi nan na turo maka. Okay, Allah sarki ba ki da matsala, yanzu zan turo kuɗin, in kin ga alert ɗin sai ki kira ni ko? Na gode sosai, wallahi kana jin ni wallahi ban ma san me zan yanzu. Inda ke ce sai inda ƙarfi na ƙare ai. Sho ba matsala mun yi waya an jima. Take care. Bye.